idan ka zo mutuwa za ka cika da imani shi ne ɗaya. Idan aka zo wankanka da mala'iku za a wanke ka ce ne biyu. In aka zo ma likafani da mala'iku za a haɗa likafani ce ne uku. In aka zo sa ka a kabari da mala'iku za a sa ka a kabari ce ne hudu. In aka rufe ka ai akwai mala'ika Roman shi ke fara zuwa sai shigo kabarin naka. Ka san abin da yake yi? Ina zuwa kana ganin za a kwanta ka wuta sai ya kwankwasa ko yana kwankwasawa sai ka ji kamar wato wata irin ƙara ta tsatsaga ko sai ya kwaye nan kabarin ya kwaye nan sai ya sa hannu ture sai ga gun ya koma kamar faɗin nan wajen sai ce kai kar ka firgita abin da Allah ya turo ni kawai ka rubuta abin da ka san ka aikata mai kyau. Sai ka ce ai wanda ta wada ce yan bakin ka dangwalo ka ga ɗacin mutuwa ya mai da shi baki biri har ya fita wada baki da ta haka sai ga baki. Banda takarda ce wannan likafanin abin da yasa Allah ya ce a sama gwani kenan. Ai takarda ina kwaye ka sai kai tinki ka banda tsira da haka ba baka tafi haka zaka tafi gaban Allah. Ba dole kai tanadi ba gaskiya mutum ya tanadi yi kansa tanadi. Sai ce wannan takarda ce ai ta zaka rubuta da ita kuma zaka tashi a wuyanka dan alƙiyama. Sai ka ce ba alƙalami ce wannan dan yatsan naka da ka dangwalo yan bakinka da shi zaka rinka zana. Wanda ilimi sai ya shafa kanka sai ka je ka zama malam. Ko baka san alifin ba a duniya ine ma ka sai ka je ka zama malami. Ce rubuta. Ku kaji shi abin da yake zuwa. In ka gama rubuta duk ayyukanka na alheri kai hatta majina ka gani a hanya ka rufe ta sai ka rubuta ladan ta a ranar. In ka manta cewa ka manta majinan nan da aka tobar. Haka tsarin Allah yake. In kwalba ce ka gani a kan hanya ka ɗauke sai an baka ladan. In dutse ka gani ka ɗauke sai an baka ladan. Bare ka gaba haya kar ka zagi mai yi. Ɗebo ƙasa ka rufe. Ka ga yadda za ku yi da Allah wannan abin da ka kau da shi ga barin idon mutane su gani. Ba ƙaramin rahama za ka samu ba. Ka san abin da zai kai ka aljanna ƙaramin abu ne baka san shi ba ne. To kaga duk wannan shi zai yi sai ka gama sai ce to bayan kanka da duk abin da ka san ka aikata mara kyau yi. To idan wancan salatin da na gaya ma wanda ka ba da shi a rufin manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Iyana a ce kullum kai ɗari ka ce Allah ladan ka kama. Ka ga dai kai ɗari ladan dubu ya a waka salati dubu Allah zai ma. Ka ce Allah a bai shi a bai annabi. To idan wannan ruwan ɗin ya zo zai tambaye ka yana zuwa sai ga bakinka ya cika da wannan salatin na manzo Allah sai ka sa tambayar ka ta baki sai zai cibiyarka sai cibiyarka ta buɗe tana salatin manzon Allah sai ya rabu da na ijin ibahamanka na ƙafa guda biyu sai ga sun buɗe suna salatin annabi sai koma jinjumatu ɗinka ƙeya kanan sai ka ta tsage tana salatin annabi sai je mazaunanka an gane mazaunai duwawu dan ku fito ne da karatun biyu sai tsage irin salatin annabi Muhammad sai je gudu bakin maka ka ji bakin gama duniya sai ta bude tana salatin annabi sai kasa zai ce kai ya tambayi gun salatin annabi ya aiki wallahi mala'ika ruman ba zai iya tambayar ta ba sai ya dan wannan mayafin naka wannan ya kwabe ba sai ce kawai sa kayanka sai ka yaba mayafinka sai ce kwanta sai kwanta sai koma mu yana koma sai ga mokar da wani kiran da guduma nuno duka sai su tarar da kai kana da annabi Muhammad kisa kullum ake cewa ka rike annabi shine garkuwa shine jannatul lakum shine garkuwa ku fi duniya wal akhirah a duniya idan magarkuwa ana yana da magarkuwa an gane munkarin da wani kirin suna zuwa sai munkarin ka san shine jagora sai ce da wani kirin tsaya nan ko ga guduma a hannunsa in yi zo daidai bakin da sai ji bakin na to Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim bakin ka sai mala'ika munkarin sai ce wani kirin tsaga cibiyarsa ai muna tambaya ta nan
ka san bu shi da suke tambaya yana tsaga sai ji salatin yana fitowa ta nan sai ce je ka ibahamansa ban je ƙesa ibahamai suna salatin iya ta ne mazaunai suna yi tambaya za ta yi kaga tambaya ba za ta yi ba sai aka ce kai Roman laka ya kai da shi ne sai ce a ni ma ku nake jira in ji za ku ma tambaya ni ma sa da tsotawa Allah ba za ka riƙe annabi ban kana da hankali duk waɗannan abubuwan sai an je gaban Allah za su yi ma aiki shi kuma manzon Allah tun daga kabari zai ma aiki kuma a hadisin da Buhari ya rawaito da Muslim kullum shi yasa nake so wallahi masu karanta Buhari da Muslim su rinka fito mana da irin wannan wajen to ai mu su muke so su fito mana ba su rinka rakito mana abu